na ga ma wallahi irin wannan rayuwar mutum yana yin ta ni ka gani wata yarinya ce na haɗe ta amma har yanzu ba ta gane ni wayo ba duk tunaninta ni irin dan ministan nan ne na gaya ma shigar da kake yi ne da yanda kake je mata da al'amuran da kake yi ne dole mata abin nan ce kawai baje haje kullum sai na je na roki na gaya ma ba ruwa iya wuya nake gaya ma ka ce irin yarinya na Sadiya da na Sadiya ba ka san me yasa muka rabu ƙarya idan na je ta murkusin to ni ka san ba kuɗi gare ni ba ƙarshe dai kawai na daina zuwa gurin ba alaji ai ko ba ka da kuɗi ba za su gane ba ko ba kana so ka ce to ai ni ina so na haɗu da irin wayannan mai kawai mutum dai ai kai dai ka ga mutum kawai jiya ma ba nan ba dai ai kuma kun ji matsala ai ka ji matsala zan diba kai na ka sani kuke so ku yi wannan buredin farko da ne na siya ba ka ba shi fa ba da Allah za mu baka ni ba wannan ba so nake dole amma ka dai san kuɗi nake jira a turo mun ko a to kuma dai to kawai ka bari na kutsara da kai ni ba kudin da yana cin kana ni ba a zan yi ba ba da kadan an ce barawo ko kiri ma mutum ba gare dinga zama a daki yana cin ba matsala kawai amma dai yanzu ya zai wai ba Allah din nan har yanzu bai fado ba kaga Allah din nan na faduwa wai kai kawai mutum a ce wai ka cike wani abu a je a ma wani cike a ce wai za a turo ma kuɗi dukka baka kama ka jira nake ga ka san dole na rabu da yarinyar nan rukusin ɗin ta yayi yawa gayan nan ma ka san me nake so in da zi nake so in hada zi kwarai kuwa zi ba wani gaya ne ya bar location din gidansa amma ni ba zan je ba na san halin yarinya an kwatanta mu shi zan kai irin su muke nema an gama da an jima zan kai irin su muke nema ai a ni ka banni mu je sai na konan mata da ni da nake da hanyoyi sun fi guda 2 miliyan wannan irin hannuna ce daga jin sunan ma irin hannuna ce ya za yaushe ya kamata mu je Allah ya kai mu anjima to zan konan mata da ruwan kai ni ba dai ni fa na bari ko babbar nan na fahimci ba wannan to ban dan balle man mana abokina to ai ni baba haka zami da kai ka san me baba gayan nan fa kai ga wurin yarinyar nan fa ina tausaya ma ai ka bar shi kafin majan yarinyar kudin nan suna shigowa ba abin da zan yi masa ba nan bane gidan nasu so da sai yawo gidan nasu kai zo ba yawa da yawa dan shiga ka ce ana sallama da zi ba sarka gani wai tana zuwa yau wato mun gode ka gani ba ce Assalamu alaikum. amin alaikum kamata a dangare Na'am. zibe Ya gajiya? lafiya ya gari Lafiya kalau. ya kike yi Lafiya lau wallahi. Lafiya kalau. aboki na bai karya ba fa ka ganta da wanda nake wasa ai an kusa wajen wata 3 yana bani labarin kiyaye Allah. ina landin ji ai ina da rai shine guide din nan da nake da tuwo mu zan hada ku Okay, wanda kan maganin nan. Wallahi lokacin da ka kira ni. Lokacin na je Malaysia na je duba wasu kaji haka. Da za mu siyo kasan mamacin kajin Najeriya. Ya gajiya? gajiya lafiya alhamdulillah ce ke ma baki da lawa ba Ina kuma ɗan su na so. we are just landing today Something like that today kawai dai ka gani. Zafi ne ma ya ishe na a gida kawai sai na ji bari dan to ai yanayin wejin garin zaki ga gaba ya ni kenan ma ban suna aini na fi son zama a Ingila in ka ji irin sanyin da kana shiga zaka ga sanyi ya fara. yasa in zo Najeriya na fi so in koma irin yankin Abuja Jos wai abokina alatin na haihu bai faɗo ba ai gwanda daga tuna mu wayana yana wurin aliji fa okay haka tun da zai da yansa kasan ya ce zai transfer kati wayan shi ba kati na bashi turar charge card okay wai karama wanda ka fi using da shi karama ai ka san babban man fiye fita da shi ba saboda yanayi na abu shi ma za ki iya taɓa mishi amma na hanya na gaya masu zamu Wani ko da baka waya ta sai a turo maka kana. no kai ki da ba a san kai ki da waya na ma yana hanya za a kame shi yanzu shi kuma Android phone na baro shi ne a cikin mota Daman ka san menene? a cikin Na mai magana daman kafin ka zo ina so zan shi dan fita shopping. So zan je in dan hada kuma ina dan bukatun kuɗi kamar irin ko da 100 ne haka. Hundred thousand? Yeah. Baki da baba
ashe kuna ta nan kanan gon tun da zan nike abin nan inda Josephine bara ya zo abin nake ne ya zo Allah ya zo kai ma shi kace kina da kai 100 ne kawai kuma za mu je shopping haka. kai ki damu just give you na I think like 200 is okay for you Yeah, it's okay. ba da ina ne kai ki damu dama na ga miki wannan wani ba na so amma yanzu daga aliji ya zuwa wallahi wani da shi a kwanta ma mai anan ko wani da shi a gurin bani dama ya dan an sani zai amma abokina gaskiya dadi din ku yana ji da kai wallahi Allah ko ai na ga ma ai halat ya ba ga ma jiya ina landin yake ga mu ce mishi daji kudin hannuna sun kare fa sai na ki kuma wani mutum ma saboda ban same shi a gida bane ka san shi ma ba a gari ya ji Abuja Wallahi mutum ta na fito na ji gaba ɗaya ta shiga raina. ai ana bani labarin da sai nake gani yake cewa nace masa haba ni da na dawo daga abroad ina ni ina yan mata gaskiya fa kai tsaya da rai gaskiya kuma ina zuwa sai na ga so ai abroad din ma gaba ki da irin ku ne muke yin da kuwa san Mana ai ina fitowa kawai na ji gaba ɗaya ka ta bai zuciyata. kai wai dan duba ga 500 na gani ya tura ma 500 Baby, No. baby, na ce ina son ka. kai da ni mai na 500 ya so 500,000 ko ai fa daji abinda ba haka muke da shi ba ni bari na kira shi ya turo wani message ma ya Again? again okay karanta masa shi ba ni wai Baby, na ce za mu je shopping ɗin nan ko? karanta masa baki da damuwa Assalamu yanzu daga nan wajen baran ga mu ya sai ki damu ya da nan na ce na san idan na shigo Ka san menene ina zuwa turo kawai na ji kuma ina turo masa bala'in message. son ka kashi ba zuciyata sosai wallahi. Assalam dana da dad na wai ke ji da ni yake ba da fatan kana insha Allah da cikin kokari kulawar da yake ba zan dawo da ita gare ki kai ki damu baki da Ni matsala ma zan ba ku kulawa. to alas ya faɗo fa ba matsala babe yanzu na san za ku tafi gurin wannan bayan ga wani ɗin ma aka karanta musu message din kafin assalam dana no a karanta ma ne kawo abin karanta kuma alat me to ai abin arziki ya Abin samu arziki ta? no ba abin arziki ya Assalam zo dana, maka da kuma fatan kana a cikin ce koshin lafiya. ba ta sani ba ga naira 500 na turo ma da Allah ka yi haƙuri yayin ka ya tafi kasuwa saboda haka ka yi haƙuri ko garin kwaki a siya kafin yayin ka ya dawo daga kasuwa in ya sai do akuya mun ga yadda riba ta yi sai ka zo sai a san abin yi ka zo sai ka zo za ta baka kanzo sai ka ajiye ka yi haƙuri zuwa ga wani ɗan lokaci ka ji haƙuri karatu sai ana haƙuri yawwa aboki na wannan no ka gane taxi nan na kana ina wai Baby, yake faruwa ne 500. 500.